nama da al'auran mace in ba sihiri ba me ya haɗa a ce ka sanya nama mace na haida ta sanya nama ya kwana a jikinta saboda kawai ta mallaki kan dan wata a shanya su ma mazan wani zama ana gaya musu ka saji ku riƙa yin abin da Allah ya ce ku bi dokar Allah ku zauna lafiya saboda wasu ifritin mata kana tunanin ai kai wai kai boss Allah san da zaka zama chali wallahi baka sani ba a ƙarshe ka koma boss ya mu jango ya gare wallahi su ma mazan su gane su bi dokar Allah Allah zai kare su wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra dhalika amrullahi anzalahu ilaykum wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره to amma ka ce kai ka aje mace sai yadda kai da ita wai mazan ma zuwa suke su nemo wai kan mata wai namiji ma wai da aka ce shine shugaba Allah ya girmama ka ya ɗaukaka ka ya baka daraja walin rijalu alaihin na daraja an rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allah 'ala abna law kuntu amira li ahadin an yasjuda li ahad la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha Allah yana ta baku kima yana ta baku daraja wai kace zaka aure mace sai ka mata asiri ai duk matar da baka ta saka ka hakura mana duk wanda ba ta saka ka hakura mana idan kuma Allah ya ce ya baka diya a matsayin mata to ka yi haƙuri ka biyar da ita yadda shari'a ta ce karka musguna mata wallahi ko bare ko bace ma ba za ka ga daidai ba kuma a ƙarshe abin zai yi munin da abin zai sai a koma kan ƴaƴanka bakin cikin da matarka ta haɗiya sai a ɗora akan ƴaƴanka kuma a sa ka fi matar haɗiyar wannan bakin cikin saboda dan kai Allah ya yi wannan abin kamata dinu tudani wa bi kailin ladhi takilu tukala duk abin da kai sai an maka da ma'aunin da ka auna naka wala da irin shi za a auna maka sai haka duk inda namiji yake ya ji tsoron Allah ya biyar da matar shi kyakkyawan mu'amala yanzu lokaci ne ya zo matan goma in za ku zana ko problem din miji ne yasa wai ku canza mana yan uwa kullum a ce kai Allah ya sani akwai maza yan albarka wallahi akwai maza yadda wani namijin zai kalli matar shi ce yar aljanna wallahi akwai maza amma kai har kana da lokacin da zaka je ka ce wai a mallaka maka wai matarka har wani irin so kake da mata da sai ka kai taurin boka har wani irin so kuma abin yana farawa ne tun daga neman aure wa kake so wa kake nema wa ka zaba wace ce zaka aura a nan ne ba ake samu